abinda ba Allah ba yana kasan ma'aiki. Sannan ka ya hadi mai sarkin rai da jiki, mafita hudarin salam ba abinda ba baka ba. Ba a kai ka girma ba, ba za a kai ka ba shugaba. Wallahu wa rasulahu a haku an yarduhu in kanu mu'minina. Wani sa bai samu ba gashi an rufe kankat ya ba sai na ba. Hasken Allah ne, rahamar Allah ne, ayar Allah ne, hujjar Allah ne, zaɓin Allah ne, rahamar Allah ne, shiryar Allah ne, mafi kyan hali ne, mafi alkairi ne, shi wanda na zaɓa